an gane, dan tauhidi shine addini. In babu tauhidi babu addini, an gane, babu addini in babu tauhidi. Da za a rasa duk shika-shikan musulunci, an gane, a samu tauhidi kawai, to musulmi ne har ga Allah gabaki ɗayan mu. Amma da za a samu dukkanin lamuran addini a rasa tauhidi, dukkan ba musulmi ba. To da haka addini shine me? Tauhidi. Idan babu tauhidi a cikin addinin ka baka da addini, dan addinin ka baya da tushe, baya da tushe. Da haka malai ce wali ajlihi nusiba suqul jihad, dan a kare martabar tauhidi, dan haka aka kafa kasuwar mi jihadi. Malai yace fal uluhiyya, abinda ake ce uluhiyya shine ibada. Wa ma'na la ilaha illallah inda jami'i ahli al-lugha, gabaki ɗaya malaman lugha sun yi ittifaqi, da malaman tafsiri da fuqaha masu fiqhu, kulluhum yufassiruna al-ilah bil ma'bud, duk suna fassara ilah ma'ana abun bauta. Na'am, wa ta'alluha ma'ana bit ta'abbud. Idan ka ce ta'alluh, me yake nufi? Ta'abbad, ta'allaha ar-rajulu ta'abbad, ma'ana ya bauta mawa. In ma Allah ne to wannan ya kaɗaita Allah, in kuma ma wannan ya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Malace wa amma al-ibada fa'arrafaha ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka yi ta'rifin ibada, suka ce bi annahu ma umira bihi shar'an, duk abinda Allah ya umurce ka ta fuskar shari'a ana kiransa mi ibada. Duk abinda Allah ya umurce ka da yace ikaza, sunansa mi ibada. Min ghairi ittiradin urfi, an gane, ba tare da mun yi la'akari da urfi ba. Ka san wani lafazin, an gane, wani lafazin urfi, me urfi tukuna? Ma'ana al'ada tana fassara wani lafazin, an gane, amma shi lafazin ilah al'ada ba ta da mi, na'am, ba ta da gurbi a ciki. Ana gane? Yanzu misalin idan kace busa, a yaren Laraba idan kace busa shine me? Na'am, a yaren shari'a na Qur'ani in kace busa ƙasa. Amma idan ka zo al'adar fa ta Larabawa, me sunan busa?